in za ki gyara ki gyara, masu goya miki baya akan wannan wa'azin barnan in za su gyara su gyara. Karuwanci da sunan wa'azi ba za mu yarda da shi ba, fasikanci da sunan wa'azi ba za mu yarda da shi ba, fakewa da sai da kayan mata da koya wa 'ya'yanmu fasikanci a TikTok, a gidajen TV, wannan ba za mu yarda da shi ba. Yawa ba laifi ba ne ki tara mata 'yan uwanki waɗanda ba su da wayewa akan zamantakewa na aure, ki koya musu. Nana Aisha ta yaye ɗalibai tsakanin maza da mata, Allah kada ya san me da ya san yawan su. Amma ki gaya min inda aka kawo a tarjama guda ɗaya cikin ɗaliban Nana Aisha wanda Nana Aisha take koya mata kwanciyar aure a cikin su. Ki kawo kaf matan da suka yi karatu gaban Nana Aisha cikin magabata maza da mata, ki faɗi wanda Nana Aisha ta koya masa yadda ake kwanciyar aure ga yadda zai je yi. Ki faɗa, saboda jahilci mutanen sun zama tamkar dabbobi. Wai tana fakewa da cewa wai ai a kasar Hausa aure na mutuwa, ba a iya kwanciyar aure ba a iya kaza ba. A kasar Hausa aure na mutuwa, rashin iya kwanciyar aure ne ke kashe auren mazaje a kasar Hausa ko? Iya zaman aure ya kare kawai a kwanciyar aure ne? A iya dan tunanin ke tsaya ke? Iya zaman aure a kwanciyar aure kawai ya kare? Wannan dabbanci ne wannan, dabbanci ne wannan, tubasanci ne wannan, makarimul muru'a ne a bangaren addini wannan. Ku ce ba za a gaya muku ba, wallahi ba ku isa ba, ba ku isa ba wallahi. Saboda haka irin wayannan fasikan matan da sunan malanta ya kamata ku san matsayinsu, ya kamata ku san matsayinsu. In da ki gyara kawai ki gyara, in ba za ki gyara ba to yanzu aka fara jin mu da ke, shine kawai. Yawa, wannan shine kawai gaskiyar magana. Abu na biyu, bayan irin mummunan wa'azin da take yi, akwai tafiya wani gari, tafiya garuruwa. Shin wannan tafiye-tafiye da kike yi, waye umarce ki da yinsa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, baya halatta wa mace musulma ta yi tafiya illa ma'aha zi maharamin, sai tana tare da muharraminta. Tafiye-tafiyen da kike, kina tafiya da mijinki ne? Kina tafiya da yarki ce? Babban yarki? A ganki a Katsina, a ganki a Maiduguri, wai kin je wa'azi, waye aike ki? Shin babu maza ne masu wa'azi a garin? Shin Nana Aisha ta yi yawon wa'azi da irin yadda kike yi? Shin waliman da kike ce kin je waliman mata, shin waliman mata addini ne? Bid'a ne fa? Waliman mata bid'a ne, ba addini bane. Waye ce Nana Aisha an yi walima ne, ta hada walima a aurenta? Mace ne take hada walima? Akwai walima mata ne a shari'a? Zainab bintu Kuzaima ta yi walima? Nana Khadija ta yi waliman aure ne? Nana Fatima ta yi waliman aure ne? Shin akwai walima mata a musulunci? To bid'a ne, walima mata bid'a ne. Kuma bata kuɗi ne a banza, baka da lada idan kai. Saboda haka in kaga yarinyanka abin nan matar da daka bar amarya tana ce ba ni kuɗin walima, kar ka zata ka ba da ka samu lada ne. A bid'a ne, bai da asali. Yawa. So wannan waliman da kike zuwa, ki je bid'a. Ba yi da bambanci da yawon maulidi waliman da kike zuwa. Ba shi da shi, bid'a ne. Kuma bayan kin je ki yada alfasha, ki yada badala a wajen. Ki yada badala. A kwanakin baya akwai wani wa'azi da ta je ta yi a Maiduguri. A wannan wa'azin take ba da labarin shirka da tsafi da aka yi ma wata amarya. Don Allah a yadda tsafe-tsafe ya waita da shirkance-shirkance yake da malaman tsubbu suka yawaita a cikin a cikin garin Maiduguri. Ya kamata malami mai wa'azi ya je irin wannan magana? Ya kamata? Wai ya kamata? Ke fa wa'azinki ba fa magance abin kike yi ba. A ke ishara kike akan a koma kan abin. Shi yasa zargi mai girma akan aiki kike wa Yahudawa. Yawa, aiki kike wa Yahudawa. Waye malaminki? Waye malamarki ta addini? Wacce ta karantar da ke ta yadda da karatunki? Malamankin ma bata gama yadda da cewa kin nuna akan karatun ba, kika fince a jikinta. Su waye malamanki da suka koyar da ke addini? Kawai dan kin iya turanci
zaki dauki littafin Islamic studies ki karanta da turanci ki fahimta a tsammani. Allahu akbar. Yan uwa kada kuma ta ku share wannan video din ga yan uwa domin su amfana, sannan za ku iya bibiyar mu a shafukan mu domin samun sababbin videos da zaran mun daura. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.